Gido Comedy. Gido Comedy. Gido Comedy. Gido Comedy. Abin wanda bijin. Kai ka bari kawai. Shekara bai da salam sun kula da matasa. Yawa harkun kudi. Harkun kudi zuwa. Sai dai kuma ban gane fuskan ko ɗaya daga ciki ba. To ai babu baki ne mu ne wannan shine wanda yake kawo na wajen kudi da sauran kudi ne. Ikon Allah. Kudi era albarka. Kudi era aljanna. Akwai kunya. Allah bai iko shi yasa muka ce ma bari mu zo ne mu auren da kanmu. To yaro haka dai musulunci yace. Ka je ka fara neman ka samu uba yarinya sannan ka zo kafin ka fara neman yarinya abin da musulunci yace ke. To amma da wani jan hula wai na ganshi dan gemu. Ai baba Ai ganin ku nake kamar anya musulmi ne. ai baba duk sunan dan musulmi ba a wuce mu Shine cikakkun musulmai ne ma daga cikakkun ba. Kai yaro ya sunanka? Sunana Yusufa. To yaro kaga gidan malamai ne. To dan karanta mana suratu Isuba. Suratu Yusufa. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi. Yaro dan ta to kai kuma ba? baba ai sunana Abdulrahman Karanta mana suratu Rahman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Yawwa yaro. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن Dan da ka taro ta tuna min da baya to kai kuma gashi ban san sunan ka ba kai ango Ango ne. to ango ban san sunan ka ba Ango. ai ma da Wuce ba wai wato asalin ainihin sunana. To ba wani dai a gaskiya zahirin gaskiya dai an fice min uwan lau. ba Imran Na'am. ulwala kuma Gido Comedy. The king director of comedy, Sunny Gido. Hoo hoo ha ha.